abin da yake faruwa yayin shirin labarina da kuma abubuwan da ake yi a bayan fage. Tare da abin da ake kira daga bakin mai ita, yayin da za ku ji dukkanin wasu tambayoyi da jaruma Jamila take amsawa. Ta yaya na tsinci kaina cikin shirin labarina? Zan iya cewa Allah ya zai faru ne kawai. But ban ma taɓa zaton cewa yau azan yadda nake ba a ce yau zan fara bayan kariya na da ba shi na fara ba, ya zama ina cikin fim kamar labarina. Da aka ce zan yi rolin Jamila, gaskiya ba abin da na ji. Don ina bala'in sirrin na Jamila. Ina son confidence ɗinta, ina son yin take tafiye da abubuwanta, like ina son rolin Jamila. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu dai. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Har ila yau dai kada ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, ba tare da bata lokaci ba, muna so ku danna mana subscribe. Kana ku taba mana alama ta ƙararrawar sanarwa, tunda zamu ringa sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryen mu da zanen mun ɗora. Yanzu zamu shiga da ku cikin cikakken bidiyon namu kai tsaye, wanda muka ci nasara muku tun muku da shi a wannan sati. Gashi Jamila ta yi bari dan akushi da kare. Gani da mara imani Jamila, wanda take so ta kashe ni da ni da yayana mai nasara. To ba damuwa Jamila, baki ba a rayuwa, mabudin wahala. Baki da imani Jamila, taron sai da Allah, samun mai hali irin naki. Ke muguwa ne, wallahi ke muguwa ne Jamila. Mugu ne a wurin Nadia. Ke muguwa ne wallahi tallahi. Kai ma mugu ne a wurin Nadia. Allah ya isa, Allah ya isa wallahi. Ta Allah ba take ba. Dala fa. Dala. Shaida magani jalaku. Tawo di shaida a beli. Tawala an kan a halki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama Yadda, gaskiya bai kyauta al'abin ba. Dala ne, laifin dala ne. Ba laifin ki bane. Wallahi laifin dala ne. Ba damuwa. Alhaji Lawan, laifin dala ne. Wallahi laifin dala ne. Wannan shine labarin namu wanda ya kasance a wannan mako. Duka dai ba tare da bata lokaci ba, anan zamu karkare muku tabarman shirin namu ne. Muke cewa kwaɗi da mu a wani shirin namu na gaba. Mun gode.